annabi ya yi ma wani mutum nasiha. Annabi ya ce masa, igtanim khamsan qabla khamsin, ka mori abu biyar kafin biyar su zo. Shababaka qabla haramika, ka mori kuruciyarka kafin tsufa ya zo. Saboda in kana da kuruciya kana da damar ka yi ibada mai yawa. In tsufa ta zo ko da kana son ibadar jikin ba zai iya ba. Wa sihhatika qabla saqamika, ka mori lafiyarka kafin jinya ta zo. Idan rashin lafiya ya zo, mara lafiya in ya ga mai lafiya yana sha'awarsa, ta ina ma ni ne ke da lafiya, da yanzu na tafi wuri kaza, da yanzu na je wuri kaza. Manzo Allah ya ce wa gina aka qabla faqrika, ka mori wadatarka kafin talauci ya zo. Wa faragaka qabla shughulika, sannan ka mori sarari da ka samu kafin rashin sarari ya zo, saboda sarari ma ni'ima ce har da